and of the greatest Bosa, Supremo Waga, Indomitable Yakata, over Pugnacious Puguna, over Alutable Jaruta. I want to see, I want to yarn. Bosa. Masu sauraron mu assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da amsoshin tambayoyinku da suka shafi fannin zamantakewa, inda a yau za mu amsa tambayar da ke cewa don Allah ku yi mana bayani akan kalmar comrade. Shin wane ne comrade? Me kalmar comrade ke nufi? Wai da gaske ne comrade ba shi da aikin yi? Masu tambaya dai su ne Kaka Mai Yiɗi da Alhaji Bukar Gusuma Damasak, jihar Barnan, Najeriya. To idan masu tambayar da sauran masu bibiyar mu na tare da mu, ga dai abinda Muhammad Salisu Lado ya samo daga Dr. Babi Gwaigire, malami a kwalejin horas da malamai ta gwamnatin tarayya da ke Yola a jihar Adamawa, Najeriya, wanda ya ce. Ita kalmar comrade daɗaɗɗiyar kalma ce wacce ta samo asali muna iya cewa daga harsuna kamar Faransanci da Spaniyanci. To ita kalmar comrade abinda take nufi shine amini, wato abokin hulɗa kenan. To amma kalmar comrade ɗin ta fi bunƙasa ne a lokacin da aka yakin juyin juya hali na 1789 a Faransa, lokacin da in baka manta ba wato yaƙi ne na wato kusan iya cewa juyin juya hali ne waɗanda yake na kwatar yanci saboda yadda ake musguna ma ma'aikata da makamantansu. Aka zo aka haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda aka yaƙi wannan aka yi juyin juya hali. To sannan kuma daga baya kalmar ta sake wato kwararowa inda ake nuna aƙida cewa to misali ta kwaminisanci ko kuma ta wannan 'yan gurguzu. In ka duba a tsarin tsohuwar tarayyar soviet yauwa, to za ka tara cewa akwai wannan aƙida ta 'yan gurguzu din nan ko kwaminisanci. To kalmar sai ya zamana tana nufin abokin gwagwarmaya ko kuma wanda ya zanto kuna da aƙida iri guda ko kuma ra'ayi na ƙwato wa al'umma waɗanda ake musgunawa hakkinsu. To in ka lura da ra'ayin gurguzu shine wanda ya nuna cewa fa ya kamata kowa a bashi darajarsa, a bashi muhimmancinsa, dukiyar ƙasa kuma ta kowa da kowa ce da makamantansu. To a nan sai zamana duk mutumin da ke da irin wannan ra'ayin wanda kuma yana yaƙi da zalunci, to ana kiransa comrade. To ya sake yin tambaya, shin ya ake saka masu comrade din? Sakayya ita ce ai in aka yi nasara a wannan gwagwarmayar su an saka musu kenan. Misali an zo ana cin zarafin talakawa, ana musguna musu, rashin adalci ya yi yawa da makamantansu. Shi comrade kuma ya zo ya jagoranci mutane sannan kuma aka yi nasara a wannan, to ai kaga shi burinsa ya cika kenan. Ya yi magana cewa shin da gaske ne wai su comrade ba su da aiki ne? To ai da zarar ka ce comrade tunda a matsayinsa na jagora na gwagwarmaya ne, kaga ba a cewa ba da aikin yi. To amma kuma galibi zaka tarar su comrade din saboda su ma suna cikin waɗanda aka musgunawa ne, su suka san inda ke ɗiwa, su suka san inda ke zafi ba talaka. To kaga su ma kenan suna cikin tafiyar, to sai zamana sun jagoranta. To daga baya ita wannan kalmar ta sake komawa ta ɗauki wani salo kuma ai, saboda galibi shi wanda bai da ilimi ya zai jagorance ka kwaci yanci, shi ya san ta inda ake musguna maka, shi ya san hakki, shi ya san doka. To kaga nan ba abun mamaki bane ya zama su waɗanda suka yi karatu daga cikin mu ne, waɗanda muke ganin cewa suna da aƙida na taimaka mana, ya zama su ne suke jagoranta wannan harkar har suke ake alamanta su da suna comrade. To kaga nan ya nuna cewa kenan lallai ne a samu su 'yan boko ne, saboda su suka san abubuwan da ke faruwa na zalunci na gwamnati da makamantansu. To don haka ita kalma takan iya faɗaɗa ko kuma ya zama an samu ma'anarta ta ragu. To magana cewa
shi comrade yana gefe-gefe baya son shiga jama'a, sannan kuma za a same shi watakila da wasu ra'ayoyi waɗanda watakila da ita al'umma ba ta fahimce shi ba, yana nan kaman bahago haka. To watakila wannan din saboda kamar da na faɗa harkar comrade din ne ta fara canzawa, ta fara komawa wani abu, sai mutum ya zama na to maimakon yake nuna mutane a kedarsa sai zama yana kyamatar abubuwan da mutane suke yi ne. To kuma kaga tunda ba wani abun hannu ne da shi ba, maimakon a ce ya zo mutane suna nuna ko guje ma irin akidar da yake yi, to sai gefe-gefe da su, saboda wallahi ba abin mamaki ba ne ka tarar mutum a kira shi a zagi sannan a bashi 1,000 ya karba, saboda mutane gaba daya ko saboda lalaci ko kuma saboda rashin tarbiyya ko kuma wani abu makamancin haka, mutane gaba daya an lalace. To ba abun mamaki ba ne idan comrade ya lura da ire-iren waɗannan abubuwan ya ga cewa gara shi ya yi gefe. Sannan kuma ita al'umma dama a kullum tana da zaɓin mai da abu wanda yake mai kyau ma ta mai da shi mummuna, a ɗauki mummuna a mai da shi kyakkyawa. In ka duba yanzu ko da aiki ne mutum yake yi, idan aka kai shi inda yake almunda hana yake yana satar dukiyar jama'a, ba cewa aiki ya samu alheri ba. Sannan kuma wanda watakila aka kai shi ire-iren waɗannan wuraren ya yi kokari ya tsare gaskiya, sai a ce matsiyaci bai da albarka, ko a tandun mai kasa shi haka zai fito fari fat. Allah ya sa mun fahimta. To ma saurare abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin wannan amsa na tambayar da ke cewa don Allah tambaya rediyo ku yi mana bayani akan kalmar comrade. Shin wane ne comrade? Me kalmar comrade ke nufi? Wai da gaske ne comrade ba shi da aikin yi? Kazalika kuma kuna da zarafin aiko mana da tambayoyinku daga duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar aiko da saƙo adireshin mu na email, wato kowace tambaya @gmail.com, ko ma aiko da tambayar a rubuce a yi tattaki kafa da kafa a kai gida mai lamba 94 da ke unguwar Jigirya a ƙaramar hukumar Nasarawa birnin Kano. Kazalika kuna iya aiko da tambayoyin naku ta hanyar saƙon karta kwana akan lambar waya 09043462269. Muna dakon tambayoyinku. Kafin sannan a madadin Muhammad Salisu Lado da ya tattaro amsar da ma masanin namu Dr. Adamu Babikwai, malami a kwalejin horas da malamai da ke birnin Yola a jihar Adamawa, Najeriya, da ma sauran abokan aiki a nan kafar tambaya rediyo da ke da taken matambayi baya bata. Sa'id Aminu da na gabatar da shirin amsoshin na wannan lokaci ke fatan a kasance da mu lokaci na gaba.